I hope you are doing very well and good and fine. Yes, sir. Yes, sir. Very good. So please, I would like to advise you over this prolonged holiday you have been toward the issue of this pandemic, COVID-19 cases. I hope you are doing well. Yes, sir. Very good. I would like to give you a very huge advice over your academic performance. You have to groom all and double all your efforts so that you will not be distracted or influenced by that COVID-19 holiday. I hope you are being with me. Very good. Please, please, and please, we have to maintain our academic performance. We have to achieve our aim. You are the leaders of tomorrow. You have to develop your efforts so that we will achieve our own aim and goal. You are the leaders of tomorrow. Try your best to have a very good academic performance. Thank you very much. Your teachers will work with you. They will give us the maximum cooperation to develop a very good school performance. Here are your teachers, so you have to clap for them to give them a good effort over there. Sannan ki ya lafiya rawa. Lafiya rawa. Kai. Salam. Yawa sannin ki ya kike? Lafiya lau. Sannu, ya ni ya labari? Wallahi labari alhamdulillah. Kun ga ku da ina ina so muku wata magana. Wata magana fa? Akan gaye ne yake da kokari akan masu a class. Wani gaye? Ba Sani Musa ba? Gaskiya kam idan yana masu yadda kika san matsafi. Gaskiya kam ni ina bada mai shawara mu je mu same shi. Akan me zamu je mu same shi? Ni matsala na da ku kuta ku ba ku da aji wallahi. Gaskiya kamata mu je mu same shi. Ni ba zan iya. Ke a karatu dama ana jan aji? An ga miki kai zuwa zamu ba da kai boriya saboda ni dadi na yana so gaskiya in sami ilimi sosai shi yasa yake kashe kuɗin sa sosai a boriya. Ke ko da yake ni ma fa ban iya ba kwakwalwa na babu komai. Kin ji ta. Ya kamata ne. Kamata dai mu je mu same shi. Tashi? Okay, tashi kenan. Mu tashi? Mu tashi. ce ba? Ba na gane masu ne sosai. Shi ne muke so ka ɗan koya mana. Ka gane? Kuka kake karatun ka ne a class. Ina ganin yana ɗan burge. Ranar ina so ka ɗan koyar da Ok, to shi nan ba matsala. Zan duba ran ga ko da lokacin break ne, zan ga ko da aka ɗan san interval na time. Sai ina nuna muku abin da aka yi aji, ba ku da ba matsala. Na gode. Wayya na ga kina zuwa a late school kuma still dai abin da aka tambaya sai in ga kin amsa.
Wallahi jiya karatu na zauna na gaba ɗaya wannan in jiya ban yi bacci ba shi yasa ma ka ga na makara. Okay, shi yasa kike zuwa late kenan. Wallahi around 5 AM ma. Da Allah idan ba abin da kake ɗaura Kano wajen Uncle Abdullah mana. Okay. Baby na. Wallahi ne ka tsorata ni. Oh, sorry. Ki san menene? Tunda na zo school din na dinga neman ki na dinga neman ki na dinga sai yanzu. Kana zuwa kawai sai soyayya ta da kai. Lokacin da muke kananu kawai sai ka faɗo mu. Wani ji nake da ke fa fiye da yadda kike tunani. Allah. Wallahi. To yanzu ina tafiya ko? Wai irin ga abin da dan kyau haka. Kawai sai ga twisting. Ki ya fice ki tsaye yanzu. Allah, ko bake dawo. Baby na ta kaina, so yanzu ya zai, bai labari. An ce wai kai accident. Oh, ban fa fada miki ba ko? Wallahi na dan ji wani dan karamar rauni ne kin ga? Amma fa ko zafi ban ji ba. Saboda lokacin da na ji ciwo, ina ta tafiya haka. Kawai tunanin ki ya minya. Kawai sai jina ne pop. Na fadi. Kamar da mu. Kai kawai ina jira muka. To. Oh, baby na. Bude idan to. Wow, that's so beautiful. Kin gan shi very very beautiful kamar ke ko? Oh, ina da kyau. Fiye da yadda kike tunani. Allah baby na. Na yadda tun da kai ka faɗa daga bakin Sai sa nake mugun ji da ke fa. Me yake faruwa? Ba za ka kasance cikin wulaƙantattun makarantar nan in dai har za ka ce za ka wulayar. Kai, barka zai faɗa ma. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, ka gane ko? Don haka irin munafuncinmu da kake kaiwa staff room ya isa haka. Ka gane ko? Kana shigan mana hanci da kuɗi ne. In har ka ce za ka haɗa hanya da mu, to wallahi ƙarshen ka ba zai kyau a cikin makarantar nan ba zai yi ba. Ai in dai ba za ku daina abin da kuke a cikin school din nan ba, a shirye muke da duk laifukan da kuke ma mu ƙarasa buɗe su ƙarshen ku. Kai abokina kana ji na, in fact ma yaran nan ina tunanin sai mun kawo ƙarshen sa a makarantar nan. Kun lalata kanku kuma kun lalata yaran. Ai ba zai yi ba. Okay. In za ku kiyaye ku gyara ku kiyaye. Haka ce go? Ku gyara in za ku gyara. To wallahi tallahi ka shirya wulaƙanta ka a makarantar nan. Sai mun kawo ƙarshen ku da ƙarshen labarin ku a makarantar nan. Ƙarya ne. Ku ne za ku kasance wulaƙantattu kuma ƙarshen ku ne zai zo ba namu ba. Duk wani labari yana da ƙarshe, amma duk wani labari na cikin duniya mafarin wani ne. Kai Ku yi abin da za ku yi. ƙarya kake wallahi. Kai? Lema ta sa ya cire wallahi. To me ma suke da shi? Yaran da mun san ɓarayen agwagi ne. Ke zo mu ci.